بسم الله الرحمن الرحيم هدبر متونا معكم لا تي مغانا ني اكن النبي صلى الله عليه وسلم تشككن مالمي مي تربيه غوديا تا تبتا ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa fa bima rahmatin min Allah lint lahum ma'ana saboda rahamar Allah ne ka zama mai sauki a gare su ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lallai shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka biyo hanyar sa da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lalle annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babban abin koyi ne ga daukacin bil adama wajen ingantaccen bayar da tarbiya da karantarwa mai nagarta sallallahu alaihi wa sallam malami ne mai tsananin tausayi mai kuma tarbiya ne cikin hikima yana tafiyar da mutane cikin sauki yana kuma karantar da su ta hanyoyin da suka fi dacewa hasali ma shi da kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne yake cewa lalle Allah bai aiko ni a matsayin mai matsi da tsanantawa ba ya aiko ni ne a matsayin malami mai saukin kai haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa sauki bai taba shiga cikin kowane irin abu ba face ya kawata shi ba kuma taba cire shi daga cikin kowane irin abu ba face ya munana duk mai duba na lura a cikin tarihin annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai ga cewa lalle shine fiyayyen malami ga sahabbansa da ma daukacin bil adama baki daya kuma zai ga cewa annabin Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam yafi kowa tausayin halittar Allah yafi kowa jin kan mutanen da yake karantarwa da waɗanda yake koya musu ladabi da tarbiya da waɗanda yake sanya su a gwadabe na gari ga sayyidina Muawiya ibn al-Hakam nan Allah ya ƙara yarda da shi yana cewa wani lokaci ina sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai wani daga cikin mutane yayi attishawa sai nace masa yarhamukallah sai mutane suka yi mini kuri da idanuwansu sai nace ikon Allah me kuma nayi da kuke kallo na haka sai suka koma dukan cinyoyinsu da hannunsu da nufin in yi shiru da naga suna kokarin sanya ni na yi shiru sai nayi shiru lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gama sallah iyaye na gaba ɗaya fansa ne a gare shi sallallahu alaihi wa sallam domin wallahi ban taba ganin malami kafin sa ba da bayan sa ba wani wanda ya kai shi ya koyarwa bai kyare ni ba bai kuma doke ni ba bai kuma zage ni ba abinda ya ce mini kawai shine wannan sallah ce da maganganu a tsakanin mutane bai halatta a cikin ta ba abinda ake yi a ciki kawai shine tasbihi da takbiri da karatun alqur'ani arwaito hadisi daga Abi Umama Allah ya ƙara yarda da shi ya ce wani matashi saurayi ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kai mini izini in yi zina sai mutane suka yi masa ca suna hantararsa suka ce yi mana shiru sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku kusanto da shi sai ya dan gusa kusa da annabi sai manzon Allah ya ce zauna anan da ya zauna ya ce yanzu kana so a yi haka da mahaifiyarka sai ya ce a'a wallahi Allah ya sa in zama fansan ka ya rasulullah sai annabi ya ce masa haka ma mutane ba sa son a yi da mahaifiyansu mata sai ya ce yanzu kana so a yi da yarka sai ya ce a'a wallahi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce haka ma mutane ba sa so a yi da ƴaƴansu sai manzon Allah ya ce yanzu kana so a yi da yar uwarka sai ya ce la wallahi Allah ya sanya in zama fansan ka ya rasulullah sai ya ce manzon Allah ya ce masa haka ma mutane ba sa so a yi da ƴan uwansu mata sai ya ce yanzu kana so a yi haka da ƴar uwar mahaifinka sai ya ce a'a wallahi Allah ya sa in zama fansan ka ya rasulullah sai ya ce haka ma mutane ba sa son a yi haka da ƴan uwansu mata sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yanzu kana so a yi da ƴar uwar mahaifiyarka sai ya ce a'a wallahi ya rasulullah sai ya ce haka ma mutane ba sa so a yi haka da ƴan uwan mahaifiyansu mata sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya daura hannunsa a kansa sannan ya yi masa addu'a ya ce ya Allah ubangiji ka gafarta masa zunubansa ka kuma tsarkake zuciyarsa ka kuma kiyaye farjinsa
daga wannan lokacin matashin bai sake waigawa zuwa ga koma menene ba. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga makamakin annabawa da manzanni, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayansa da sahabbansa baki daya. Duk wanda yake lura zuwa ga rayuwar annabin mu sallallahu alaihi wa sallama zai ga cewa a koda yaushe yana sassauya salon kira zuwa ga Allah da na karantarwa, inda yake amfani da hanyoyin kwarewa wajen isa zuwa ga mutane ta hanyar da'awa, saboda ya samu ya shiga cikin zukata da hankulan masu sauraro. A wasu lokuta yana amfani da harshen lissafi saboda ya kusanto da kwakwale ma'anonin da yake son ya isar masu, kamar inda annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa abubuwa guda uku kam duk wanda ya same su ya dandani gardin imani: na ɗaya, ya zamo ya fi son Allah da manzansa akan duk wani abu wanda ba su ba; idan kuma zai yi soyayya da wani abu to ya so shi saboda Allah; haka idan zai kyamaci wani abu ya kuma kyamaci shi komawa zuwa kafirci bayan Allah ya tsayatar da shi daga ciki, kamar yanda yake kyamar kada a jefa shi cikin wuta. A wasu lokutan kuma sallallahu alaihi wa sallama yana karantarwa ne ta hanyar buga misalai da suke ƙara kusanto da abu da ƙarin haske a kansa, kamar inda annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yake cewa misalan abokai na gari, aboki na gari da abokin banza kamar mai sayar da turaren almiski ne da mai sahura zugazugi. Shi mai sayar da almiski ko dai ya baka kyauta ko kuma ka saya a wurinsa ko kuma ka sami kamshi mai dadi saboda ka kusance shi, shi kuma mai hura zugazugi ko dai ya kona maka tufafi ko kuma ya kwaka kwashi kauri da wari mara dadi. A wasu lokuta kuma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana amfani da salon jefa tambayoyi da jawo hankulan masu sauraro da sanya musu shauƙin sauraron amsa, kamar inda sallallahu alaihi wa sallama yake cewa shin ko kun san wane ne muflisi? Sai suka ce ya manzan Allah, muflisi a cikin mu shine wanda ba shi da dukiya da kayan alatu na duniya. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce muflisi a cikin al'ummata shine wanda a ranar alkiyama zai zo da sallarsa da azuminsa da zakkarsa a cike, amma kuma ya zagi wannan, ya kuma yi dawi da wancan, ya yi ma wancan kazafi, ya ci dukiyar wannan, ya zubar da jinin wancan, ya daki wannan, a biya wannan da abin daga cikin kyakkyawan aikinsa, wancan ma daga cikin kyakkyawan aikinsa, har sai idan kyawawan aikin sun kare kafin a gama biyan kurakuran da ya tafka, sai a ɗauko zunubansu a jibga masa, sannan a jefa shi a cikin wuta. Haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan zaɓi ranaku da lokuta da suka dace da karantarwa gami da shiryatarwa, saboda ya sanya kwakwalen masu sauraro cikin nishaɗi da kuma kawar masu da kowane irin kosawa. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, yana cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan ware mana wasu kwanaki na wa'azi gudun kada mu kosa. Lallai muna matukar buƙatan koyi da ɗabi'un annabin mu sallallahu alaihi wa sallama a matsayinmu na masu karantarwa da kuma masu neman karatu, saboda mu yaɗa saƙonsa mu kuma bayyana shiriyarsa da sunnoninsa. Ya Allah Ubangiji, ka azurta mu da ilimi gami da ladabi, ka kuma shiryatar da mu zuwa ga yin ado da kyawawan ɗabi'un annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ƙara tsira da aminci a gare shi da shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.